ba za a yi nisan ba irin sa ne. Zan tafi zan dawo. Da Abdulmayin. Dan ya ciki. Ajaji. Kamali ya gaji gajiyayye ne wannan. Bala raita. Yau ne nawa kake? Ka gaji. Ka gaji. Babban samu. Babban sa. To ni ma fa ga na zo da ɗaukar bidiyo. Director of photography. Kamalu ku namar fitila. Kamalu. Ibn Salut. Na rantsi da Allah ai ba ƙarya ne ma wannan